ya kasance baya jin magana. Baya kallon kowa da mutunci. Ya ɓata 'ya'yan gari, ya ɓata kowa da kowa. Shi ne sace-sace, shi ne shaye-shaye. Jangun, da bai kaɗo ne. Akan wannan yare dai kai a wuce mana ji wannan shekarar na yaji ma kashe mutum uku kawai barka da mu kawai da kashe mutum uku na yaji ma shine haurawa gidan mutane. Tsagera ga ya ɓata 'ya'yan mutane mata, ya ɓata 'ya'yan mutane maza. ka ci albarkacin jimmai don tsakanin yare ta bacin amana kuma kai yayana ne ba albacin amana a tsakanin yare ta akwai alƙawari. Allah ya saka ma da alkai ma wallahi da ina cinye ma kunnen ka cinye a gurin nan. Tsagera na gaya miki kawai mu shiga daga ciki da saboda kin san ni fa alayin nan fa ko kin san ina da munafukai ya kamata kawai mu shiga daga ciki gabaki ɗaya minti ne rami muka shiga fa kawai tattara rami kin gane. Ni fa gaskiya na gaya maka tsoro nake ji. Aba da Allah kakki da na tare mana ko ina kin san ba mai biya yana munafurci. Ke me hakan? Ki aware ta aware ki. Tsagera kada ka bari a baka labari, ka nemi naka a kasuwa domin ka raƙarƙashe ka san baɗe kallonka da wannan Tsagera. Za ka sha nishaɗi sannan kuma ga barkwanci sannan kuma ga abubuwa masu koye darasi a ciki. To ba kuwa ce maka yi? Wallahi mun kaya na ci. Kayan wanki ko ban ga wani alamun wani kaya a tattare da ita ba. Tsagera Kai dabbun ubaka. Kuma ba na son ka. Saboda haka kan ƙara ganin kafar ka kofar gidan nan. To ka jawa ɗanka ilu kunne. Saboda idan ya saba wa mutan gari rashin kunya ni idan ya yi mun ba ƙyale shi zan yi ba illa da wa'anda zan sa su sassara shi. Oh shi ne dama? Shi ne kun Usman za mu je bakin mata. Kun muka je kun Usman bakin mata kin san shi ma mu kun fara ku suna zuwa ina bai wata kuma ɗaya kawai zai cire mu. Haka ne baba. Ilu ni ne ya kai din? Tsagera ɗan malam ne amma shi bai yi halin malam ba. Tsagera ya samu ɗaurin gindi ne ta wajen mahaifiyarsa, duk abin da ya yi ba ta gani. Ba da umarni babban haziƙin daraktan nan a shek malam mai dalili ya daɗe yana jangolo mutane, ya tsokani wancan ya taɓo wancan. To yau dai ya gamu da gabansa, an ce karo da aljani ba daɗi, gaba da gabanta a Tsagera. Bayan je bayan gari yanzu dan da kaina Maryam. A lafiya mai rina. Kada ka bari a baka labari, ƙaƙa ya ga akuya ga kura, yau me zai wakana? Ina dan gidan ne zan albarta ciki? Kuma uba, wallahi na kira. Tsagera Wallahi banda ya ci da kada sai mun haka rabi a nan wallahi. wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri Mr. Shek Malam Alaramma Alhajin Allah Abubakar Dangwatan Bata. Tsagera sai ni da na kawo muku wannan shiri ya zo gare ku, ɗan ƙaramin su kuma babban su Isa Edita wanda kuka fi sani da Isef. Tsagera yana nan tafi.